Yauwa yau nake farin cikin sanar da ku cewa na bude sabon YouTube dina mai suna Faruk YSM24 TV. Ina matakar farin ciki. Na gode Prince, da kuma na zan ce ba ka yi na. Ba gaskiya bane. Yauwa to ni ko so nake ku yi min subscribe sannan ku follow dina a TikTok. Ikon Allah. Kun san dai ni ma so nake in zama celebrity nan dai ko? Haka ne. Kai da Allah malam in zaka ware ka ware. Ka zo sai wani maganganu kake. A ni fa wallahi babu inda zan je har sai an min subscribe a sabon YouTube dina mai suna Faruk YSM24 TV. Sannan ai follow dina a shafi na TikTok. Banta ina ganin mutuncinka da sai na tube min da kuɗi. Haba yanzu fa duk mutanen TikTok sun san ni. Malam. Ya aka yi? Wallahi ban san ka ba. To ni ma ai mutane na ce. Ko kina da ja ne? Allah ya hakuri ka tafi. Ai dama ba zama na zo ba ni dai kawai ayi subscribe a sabon YouTube dina mai suna Faruk YSM24 TV sannan ai follow dina a TikTok shine kawai za a mun ni. Sami wuri ka zauna ko kuma ka ci gaba da tsayawa a haka. Ni fa wallahi in dai ba a mun abin da nake so ba ko haka zan ta tsayawa ko zama ba zan ba. Ji dan yarinya. Ko ni ai mun subscribe a sabon YouTube dina sannan ai mun follow a TikTok dina. Ina da wani kyakkyawan nufi wato a kanka. Yauwa malam Zaidu mutane nawa zaka gayyato min? Baya 20. 20 kuma gaskiya na rena. A cire min mutum kunne wallahi. Sai gumi kake kaman ka haɗe kunama. Ai ba zan daina gumi ba har sai amin abin da nake so wato subscribe a sabon YouTube dina mai suna Wane ne wannan? Faruk YSM 24 ta kusi. Ku kasance a koda yaushe da kashe Faruk YSM 24 ta kusi. Shi ne amsa da yarda Allah. Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa a YouTube ɗin mai suna Faruk YSM24 TV.